Sadiq Sani Sadiq an waye gari yau a Najeriya da kusan in ce batunka na ta karaɗe social media dangane da wani bidiyo da ka yi. Ka san farko ma muna zamani ne na wato ƙirƙirar fasahar AI. Shin wannan bidiyo da aka yi da ake yayatawa shin kai ne a farko? To, Malam Nura Daza, duk wani ƙwararre da wanda ba ƙwararre ba ma idan ya lura da kyau daga yanayin bidiyon zai gane cewa ba wai AI ba ne, bidiyo ne da na yi shi a zahiri a jiyan nan ma kawai na yi shi. Ka fahimta? So ba AI ba ne, bidiyo ne na zahiri da na ji abubuwan sun taɓa min zuciyata. Do na daɗe ina rubuce-rubuce akan wannan gwamnatin 2024 kai nake rubuce-rubuce, amma dai ban taɓa yin wani bidiyo da ya shafi irin na jiya zuwa yau da na yi ba. To menene ya tunzura ka aka kai ga wannan mataki? Yawwa, ni asali na ɗan geto ne. Wato talaka ke dan uwanmu. Yawwa, na taso a cikin talakawa har yanzu kuma ina mu'amala a cikin talakawa. To bayan dawa na daga Umara, so dama duk sallah na kan je in ziyara a Jos haka in wuce in je kuma gurin mahaifiyata a biyu nan ma je in yi gaisuwa. To jiya yanayin da na shiga angonmu, so yanayin abubuwan da na gani sai ƙara tunzura na cewa fa al'ummar mu fa suna cikin wani irin hali, suna cikin wani irin mawuyacin hali da wannan gwamnatin ta ƙara jefa su, ta ƙara ƙaƙabawa al'umman arewa talauci da gangan saboda a yi controlling ɗinsu su yi abin da suke so su yi da mu. Ka fahimta? Duba kuma da irin yanayin kashe-kashen da ake ta yi, manya-manyan generals na sojoji da ƙananan sojoji da ake ta kashe su bakatatan babu gaira babu dalili, da yanayin yadda ake sace-sacen mutane. Garuruwan da babu ta'addanci a arewacin Najeriya yanzu maganar da muke da kai Nura Daza, akwai ƙauyuka da yawa a Bauchi da an tashi ƙauyukan saboda me, akan menene, laifin me muka yi dan girman Allah. To abin ne ya tunzura ni. Idan ka kalli bidiyon yanayin yadda nake magana daga cikin karkashin zuciyata maganganun suke fitowa. Wasu maganganun ma ban san nayi su ba saboda a fusace nake, sai da na zauna ina kallon bidiyon tukuna na san ashe ma ga wasu maganganun da na faɗa. To Sadiq Sani, wasu za su ce zuwan APC kana cikin sahun gaba na jarumai da suka yi tallanta. Kuma yanzu za a iya kasan sha'ani na siyasa, ita Kannywood siyasa ta shigo gadan-gadan. Ana ganin kila sirarara sun ɗauko tallan APC, wasu za su ce ba a yi da kai ba ne, ko kila ya sa kai hakan. Nuhu Abdullahi an ba shi ragama, kila bai jawo ku ba, ya za ka yi? Akwai masu kwamen da haka wurin barranta haka. To ai kowa da irin yanayin fahimtar shi, kuma kowa yana da dama ya faɗa abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ka fahimta? Kowa yana da nashi bakin, ba za ka hana shi ba. Amma ni a cikin ƙarƙashin zuciyata, ka fahimta, da wacce sana'a aka sanni ne? Ni dan fim ne. Ka fahimta? Sana'ar fim aka sanni. Ni ba dan siyasa ba ne. Ba na tunanin a ɗauko wani appointment ko kuma a ɗauko wani abin da bai dace ba ni a bani. Wallahi tallahi ba na bukata. Kuma in dai akan sana'a ta ce, sana'ar da nake yi na fim wanda na dogara da shi, ba ni da wata sana'a sama da shi, to ina mai tabbatar maka ana damawa da ni a harkan fim. Ina iya ce ma ba alfahari ba, wallahi babu wani jarumin da ake damawa da shi a harkan fim sama da ni, babu shi. Duk wani abin da zan samu ina samun shi a cikin fim. Sai na je ina yawo office ina maula? Ba sai na je ba. Abubuwan da nake yi sun ishe ni, ba sai wani ya kira ni ya ce min yi tallana ko kada ka yi tallana ba. Sannan in tallan APC zan yi, Allah na tuba, da me zan yi tallanta a wannan lokacin da ake ciki? In har zan yi tallan APC ko kuma dan ba abin tallan APC ba in je takaici. Duk mutumin da yake da kishin arewa, in dai dan halal ne dan arewa, wallahi azim ba zai iya tallata wannan gwamnatin na Tinubu ba, saboda karara ta nuna ba ta son arewa, ba ta son al'ummar arewa. Systematically yake cire ma arewa fuka-fuki a hankali, ya cire can ya bantara nan, za a zo a wayi garin da wallahi za mu wayi gari a arewa babu abin da ya saura
duk inda kake yanzu ba a cikin mina kake ba, wallahi azim idan aka ci gaba da tafiya a haka baka isa ka zauna a cikin garin mina da daddare ba, za a zo a sace ka, za a zo a ɗauke ka. Saboda me? Hakkin gwamnati akan al'umma, wannan gwamnatin ba ta ɗauke shi a bakin komai ba, ba a ɗauki rayukanmu a bakin komai ba, ba a ɗauki dukiyoyinmu a bakin komai ba. Haka za mu ci gaba da zama, 'ya'yanmu su taso a cikin wannan ƙangin bautan. Wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma yanzu na so mu kira ga al'umman arewa da su guji wannan gwamnatin, su yi tanadi katin zaben su domin su kayar da wannan gwamnatin ta zalunci. To ƙarshe menene saƙonka ga su al'umma? Wasu lokaci ka san an ce idan bera da sata daddawa na da wari. Daddawa ma da wari. Wannan haka yake, shine maganar gaskiya. Kiran da nake ga al'umma shine 'yan arewa mu buɗe idonmu. Mu buɗe idonmu. Ba wai in ce ga wane ya kamata mu zaɓa ba, ga wane ya kamata mu zaɓa ba. A'a. Mu duba su waye suka cancanci su ja ragamar al'umma wanda za su kawo mana sauyi a cikin wannan bala'in da muke ciki. Bai kamata mu sake yarda ana bamu 2,000, 3,000, 5,000 wai mu je mu yi zaɓe, ko kuma a bamu taliya ko a bamu sabulu mu je mu yi zaɓe ba. Ka je a baka 5,000 ka je ka yi zaɓe, ko a baka taliya ka je ka yi zaɓe, ka cinye a cikin awa 2, za ka shi kuma azaban shekara 4. Ya kamata mu buɗe idonmu mu gane suwa ya kamata mu zaɓa domin su jagorance mu, su cire mu a cikin wannan masifan da muke ciki. Sannan 'yan arewa mu dage da addu'a. Bayan mun dage da addu'an, mu tashi mu yi da gaske wajen kwato 'yancinmu a gurin waɗannan azzaluman mutane. Shine maganar gaskiya, shine sakona ga al'umman arewa. Sadiq Sani Sadiq, Allah ya mana mafi alkhairi, muna godiya. Amin don annabi. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.